Labarin wani mahauci mai sai da naman alade a daular Hausawa. A can wani gari an taɓa yin wani mahauci wanda duk a nahiyarsu shi kaɗai ne ke sai da nama, wanda ya yi suna da shuhura a yankinsu, wanda yana da kwastomomi sosai. To sakamakon akwai kwanaki da ya yanka wata akuya, wanda wannan akuya ba ta da mai. To shine mutane kuma wa'annan kwastomomin nashi da suka zo suka kalli wannan akuya ba ta da mai, kowa ya zo shi sai ce wannan nama bai masa ba, ya kamata a ce na yanka nama mai mai, ya kamata a ce na yanka nama mai mai. To a hankali kasuwar wannan mahauci sai ta fara yin baya. To shi gaskiya yana jin zafin wannan abin da kasuwarsa take yin baya, kuma alhalin mutane sun fi son nama mai mai ne. Idan kuma har ya je ya siyo wannan rago mai mai ɗin ya yanka, shi kuma ba fita a gare shi, sabida mai, idan ragon ya mai yayi yawa ba riba. Shikenan wannan mahauci ya koma gida yana tunani, yana taɗawa a matarsa. To gashi naman nan kin gani kwana biyu nan duka kwantai muke yi ba ma ciniki. To kin ga in dai har za a biye ta mutane, kwastomomi na gaba ɗaya da su gudu. Yanzu amma ke menene shawaran da zaki ba? Matarsa take cewa to gaskiya ka san ita kasuwa ɗan haƙuri ne, ya kamata a ce duk abin da zaka yi kana inganta shi kana kuma gyara shi. In ya so kuma sai ana yi kana haƙuri, insha Allah Allah zai kawo maka kasuwa. To shi dai da ta bashi wannan shawari, to shi dai ya ji wannan shawari amma bai ɗauka ba. Wannan mahauci yana da wani aboki mai suna Umar. Ya je shi ya samu wannan Umar ɗin su yake faɗa masa halin da ke ciki na rashin kasuwa, da mutane sun fi son nama mai mai, alhalin shi kuma baya kawo wannan nama mai mai ɗin. In kenan wannan abokin sai ya ce ga abokina, ina da wani shawari da zan baka, wanda ya kamata a ce ka ɗauki wannan shawari. Wannan shawarin kan ba daidai ba ne ka yanka shi, to amma dai in har ka yanka wannan abin da dan zan baka shawari a kan shi, to insha Allah za ka kama mutanen mu sosai. Sai wannan abokin nasa ya ce to gaskiya ni a shirye nake ne komai akan kasuwanci na, sabida akan kwastomomi na su gudu, gwara ko menene ma na musu sabida su tsaya. Sabida kaga halin da nake ciki, idan ba wai da wannan sana'ar ba zan samu abin da zan ci ba. Wannan abokin nasa ya ce to shikenan ba damuwa, yanzu ka zo ka muje, ina da wani abokina zan kai ka gunsa, sai ku tattauna. Ya ɗauke shi ya tafi da shi wajen wani abokinsa Emeka. Shi wannan Emekan yana kiwon aladu ne. Shikenan ya kai shi yake ce masa to ga nan abokina yana sai da nama ne, kuma yana sai da naman akuya ne, rago, to amma baya ciniki. To sabida mutanen su sun fi son nama mai mai. Sai wannan Emeka ya ce masa to normal ne. Shikenan ya ce yanzu shawarar da za mu baka ɗaya ne, ka fara yanka alade. In har za ka fara sai da naman alade a yankin ku, sabida shi naman alade ya kasance nama ne mai mai, mai matuƙar mai, mutane kuma suna son mai. To amma ka san ya za a na yi, a nan za mu na yanka maka a feɗe, in ya so kai kana ɗaukan gundarin naman sai kana tafiya da shi wannan yankin naku kana siyarwa. To gaskiya shi ya ɗan ji nauyin abun, ya ce to ba damuwa, ya yarda. Shikenan ya ce yanzu nawa ne alade? Ya ce to nawa kake siyar rago? Ya ce ina siyar rago naira 70,000, 80,000. Ya ce to alade naira 30,000 za ka siya, kuma insha Allah za ka iya siya shi sama da 150,000. Emeka kuma dan tsabar Emeka ya faɗa masa wannan abin da ya kamata ya yi, shi kuma wannan mahauci dan tsabar ya ji ribar da zai samu, shikenan hankalinsa ya dugunzuma. A ce to ba damuwa. Washe gari ya je rigo naira 30,000 ya kawo a wannan mahauci, a wannan Emekan. Emeka aka zo mahauci suka gyara alade, aka yi komai. Emeka ya tafi da iya nama. Shikenan idan ya tafi da iya nama, sai su kai da kafa da irin bindin akuya haka. Idan ya je shi sai ya zuba a tukuba, idan aka gasa nama sai saka bindin rago, a saka nama yana mai. Ya fara janyo hankalin kwastoma, kowa zai zo ya siya naman nan, mutane a cika ana siyan nama, ana cin nama, ana santi. Shi wannan mahauci sai ya sai da nama sama da naira 200,000 wannan nama, har ya zamanto kaf yankin namansa aka fi mutane aka fi ci. To ana nan yana wannan wajoran a mutane, yana sayar musu da naman alade akan naman rago, babban rago. Shikenan wata rana sai ya tura Emeka ya masa fiɗan wannan alade. Shikenan Emeka ya masa fiɗan wannan alade. Emeka kuma da yake ka san ya saba, in da su ci alade su har da kai da komai suke ci, sai ya haɗa masa da kai. Shikenan ya kawo wannan tukuba, shi kuma bai ankare ba, sabida mutane an cika.
ana jira kawai a zo a fara gasa nama a siya. Shi wannan yaron nasa Emeka ya riga da ya zuba masa komai a cikin buhu, shikenan ya taho da naman. Shi wannan yaron nasa kuma da ya zo shi yana ta gaggawa to yana cewa ka samu ka zazzage naman a baza a fara gasawa mutane. Ga mutane an cika daga mai sayan na 10,000, mai sayan na 15,000, mai sayan na 5,000, an cika mutane ana jira. Kawai he wannan yaron nasa ya zazzage wannan naman da ke cikin buhu a kan tebur. Yana zazzagewa he ga kai da ƙafa na alade. Mutane kowa kuma hankalinsa yana kai saboda yaran fatarsa a buɗe take, kowa idonsa yana kai. Kowa he kalli wannan kai da ƙafa na alade, ga naman alade. Shikenan mutane suka ce dama naman da kake sayar mana kenan naman alade. Shikenan daga nan mutane kowa daga mai tsine masa he mai wasu marasa haƙuri suka fara dukansa. Daga nan aka kori wannan mahauci daga wannan gari da sai da nama. Yayi bi babu matarsa ta rabu da shi, shi ma aka kore shi da wannan sai da nama. To masha Allah, wannan shi da ƙarshen labarin. Da mai son ya ji ƙarshen na gaban labarin kuma mu haɗe da ku.